Duk iskancinka, duk tijararka, duk rashin mutuncinka, duk iya bata tarbiyarka, duk gurbatarka, inda ka saurari waka sarkin waka, shehin waka, gausun waka, baban farra Alhaji Nura M Inuwa, alƙur'ani ka zama mutumin kirki. Da dan wata yar ɗaukaka da ke jana a unguwanmu ake ce gwani, na dinga cin mutuncin mutane, sai da na saurari waƙar riga aro, na gane cewa in na sake ɗaukaka za ta kai ni ta baro, na sauke girman kai. Yanzu kuma na koma baban soyayya mai kala-kala, ta kenan da na saurari waƙar wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa, sai na gane cewa ashe cutar kaina nake yi. Me kala-kala haɗamamme ne ba baban soyayya ba, ta kai maka abban farra sarkin waka Alhaji Nura M Inuwa. Kasa na zama mutumin kirki, na ɗaura wani